Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a dandalin adabin Hausa. A cikin darasinmu na ƙa'idojin rubutu, wannan shine darasi na 28. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan shafi, za mu so ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na daga cikin rukunin kalmomin da ake haɗe su wajen rubutu shine yayin da aka samu haɗuwa tsakanin wakilin suna da kuma lamirin lokaci. Misali, yana, tana, suna, muna. Ga misalan a cikin jumla. Yana zuwa makaranta kullum. Tana zuwa makaranta kullum. Suna zuwa makaranta kullum. Muna zuwa makaranta kullum da makamantansu. Duk sanda aka samu haɗuwa tsakanin wakilin suna na ya da kuma wato lamirin lokaci na, ana haɗe su ne wuri guda a wajen rubutu ba rabawa ba kamar yadda wasu ke yi a yau. Da fatan yan uwa za su kiyaye da wannan ka'ida. Kuna iya aiko mana da tambayoyin ku kuma bayyana mana ra'ayoyinku akan bidiyon da muke yadawa a sashen da aka tanada domin bayyana ra'ayi a ƙasa. Ci gaba da kasancewa da mu a dandalin adabin Hausa domin amfana da abubuwan da muke yadawa. Mun gode.